baka ganin 'yan kasuwan daga inda aka ce Ramadan ya tinkaro saura sati daya a shiga Ramadan, to fa kawai sai dai 'yan kasuwan da Allah ya musu rahama. Daga inda aka ce Ramadan saura sati daya, to zaka fara jin tattasai ya fara tashi, zaka fara jin tumatur ya fara tashi. Wannan tattasan kuma wani zaka samu ma ya shekara 2 a aji. Zaka fara jin suga ya fara tashi, sugan zaka iya samun ya kai shekara a aji. Zaka fara jin kayan masarufi ya fara tashi. Man sagir kuma a garinsu kuma a Ramadan. To bare yanzu da muke cikin wannan jarrabawa, kasan an yi farashin Ramadan daban, an yi farashin coronavirus ma daban, lockdown shi ma sun mishi farashinsa daban. Ran da aka ce za a yi lockdown, to farashi kuma sai sake tashi. Allahu akbar. Man sagir mutane ne suka shiga masifa, wadda zai tsira sai wadda Allah ya so shi. Kai da kake kara farashi kasan koma kai ma guguwar za ta tafi da kai. Yanzu akwai wadda ya isa ya ce ya fi karfin tafiya a cikin wannan masifan? Wallahi babu shi. Baka nemi kusanci a wajen Allah da kyautatawa ba. Tsawwala wa jama'a, ana cikin masifa, ana watan Ramadan, ana halin kakani kai. Yau duk wadda ka mudu shinkafa mudu 10 ka bashi a wannan local environment da muke rayuwa sai yayi kwalla. Wai a haka ne kuma bari in gaya maka wani abu da mutanenmu suka gagar fahimta. Shi Allah yana da tsari. Akwai hanyoyin da zaka bi ku zauna lafiya, akwai hanyoyin da zaka bi ba da ku zauna lafiya ba. Shi garinku in aka ce garinku, Doktor Allah kaɗai ya san iya adadin mutanen da suke da falala a kanka a nan garin. Duk masifar da ka haddasa ta a garin nan baka isa ka gama lafiya ba, saboda akwai mutanen da suke da falala a kanka. Malai hai wallahi kai ma baka san iyakacinsu ba, kuma suna nan kuma suna bin ka bashi. Masifar ma a garinku inda aka haife ka, masifar ma a garinku. Ka koma ka yi lissafi mai kyau. Doktor, ka je ka yi lissafi. Wannan damar da Allah ya baka za ka samu yanzu a cikin garin nan akwai malamin da ka yi karatun allo a gunsa, shi ya ɗaura maka babbaku da farfaru. Wannan malamin yanzu 'ya'yansa da jikokinsa suna baje a garin, kai baka san su ba. Waɗannan 'ya'yansa ya kamata a ce inda ka san su ka musu 10 ta arziki, saboda ka amfani ubansu. Idan fa ka ƙara farashi ka saukar da masifar har akan 'ya'yan malamanka. Akwai malamin da a firamare shi ya koya maka sunayen Allah, shi ya koya maka Allahu, shi ya koya maka Ar-Rahmanu, shi ya koya maka Ar-Rahimu, shi ya koya maka Al-Maliku. 'Ya'yansa da jikokinsa suna baje a garin nan. Inda ka san su da inda suke, ya kamata ka je ka musu 10 ta arziki. In fa ka ƙara farashin suga, har da waɗannan 'ya'yan malaman kan da ka ɗanɗana ma azaba, ka yi musu godiya? Wani a garin shi ya koya maka lissafi, wani a garin shi ya koya maka turanci, wani a garin shi ya koya maka rubutun Hausa a makaranta, ba a gidanku aka koya maka ba. 'Ya'yansa da jikokinsa suna baje a cikin garin. In ka daga farashin nan duk zaka gana musu azaba ne. Abin da ya kamata kuma ka yi musu tukuici, saboda ubansu ka amfani rayuwarsa. Akwai gidan da zaka samu in kuna tafiya firamare, a hanya kuna tafiya, gidan tsayawa kuke a hanya ku ce bari ku shiga ku sha ruwa. Sai ku shiga gidan sai ku ce za mu sha ruwa, sai su ce ku shigo ku sha. Gidan nan ya kamata in kai dan halal ne, inda za ka iya tunowa ka je gidan ka musu 10 ta arziki. Yanzu fa in ka ƙara farashin shinkafa ko kayan masarufi, har da wannan gidan da kake shiga ka sha ruwan duk ka sa su a cikin masifa. Allah kaɗai ya san a garin nan waɗanda suke da falala a kanka. Wani shi